Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu Alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana Landi, 18 ga wata na 6 na Musulunci Jumada Akhir, Hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 8 ga wata na 12 Disambar miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan takaitaccen nasiha ce da jan hankali domin mu dage, mu ci gaba da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasarmu ta Nijar da shugabanninmu masu albarka, waɗanda suka ba da rayukansu domin su cece mu daga turawan mulkin mallaka da karnan farautarsu da kuraye waɗanda suka mayar da ƙasar Nijar nama, suna ɗiba suna ci da su da ɗiyansu da duk wanda suke da buƙata. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina so mu ɗan karkata kaɗan mu dubi abin da yake faruwa a ƙasar Benin. Abin da yake faruwa a ƙasar Benin wato darasi ne kyaukyawa da tonan asiri da Allah ya yi wa turawan mulkin mallaka da munafukan maƙotan 'yan siyasa, waɗanda da su ne ake haɗa gwiwa ana rusa Afirka. Duk wani yunƙuri da kuke kallo da idanunku ko kuke ji, waɗannan munafukai 'yan siyasa karnan farautar turawa suke yi ƙuri game da ƙasar Benin, wallahi sun yi irin wannan yunƙuri ga ƙasar Nijar. Allah maɗaukakin sarki ne bai ba su nasara ba, sakamakon addu'o'in da kuka dage kuna yi, kuka yi tsaye-tsayin daka, kuka roƙi Allah, kuka ci gaba da roƙon Allah har gobe dare da rana kuna alƙunutu da kanku ga Allah maɗaukakin sarki, domin shine al'aziz, cewa Allah ya buwayar da ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasar jagorori maƙota na Afirka, waɗanda su ne suka zamanto karnan farautar 'yan siyasa, tare da su ake cutar Afirka. Yau sai gashi da rana tsaka mutane sun ga abin da Faransa take yi a ƙasar Benin, sun ga abin da ECOWAS take yi a ƙasar Benin. Irin wannan yunƙuri da suke nan suna yi a ƙasar Benin na tura dakaru da jirage da ganin cewa sai an kashe kowane ne a ƙasar Benin domin a maido tsohon shugaban ƙasar saman karagan mulki. Wallahi iwar wannan yunƙuri ba gudu ba ja da baya da suka yi niyyar yin sa ga ƙasar Nijar, Allah maɗaukakin sarki ne kawai ya karya lagonsu. Ba dan Allah ba, ba dan maƙotaka ba, ba dan musulunci ba, ba dan launin fata ba, ba dan zaman yanayin ɓangare guda na Afirka ba, wallahi ba su yi niyya ba su bari dan Allah. Allah na ya hi ƙarhinsu, Allah na ya durƙusar da su, Allah na ya ƙasƙantar da su, Allah na ya wulaƙantar da su, Allah na ya tozartar da su, ya ƙwace masu dubara. Da haka da wannan nukuta nike kira zuwa ga al'ummanmu ta ƙasar Nijar, na cikin gida da na waje, wallahi ku tahi tsaye-tsayin daka, ku ci gaba da yin addu'o'in nan da kuka saba. Kak ku taɓa tunanin faɗa ya ƙare. Wallahi waɗannan munafukan maƙotan Afiriken da muke tare da su, billahi allazi la ilaha illa huwa, dare da rana in suka tashi
tunanin hanyar da za su bi na domin su faranta ma uwayen gidansu da rai turawan mulkin mallaka. Da haka ku ce Allah, babu mai yi sai Allah, babu wanda ya isa yi kuma sai Allah. Ku dage ku yi tsaye-tsayin daka, ku ci gaba da roƙon Allah da addu'a ga ƙasar ku ta Nijar. Allah ya ci gaba da buwayar da ƙasar Nijar, kuma Allah ya ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, domin wannan bayan Allah majalisar ceton ƙasa ta CNSP rayukan suna suka bada domin su cici ƙasar Nijar. Kuma duk musulmin da yake da hankali da basira da kishin ƙasa da son zaman lahiya da son ganin abin ƙasa ya zama na ɗan ƙasa da son ganin daidaituwar 'yan ƙasa ba wanda ya fi wani gaba ga shari'a, wallahi ya tabbatar da cewa Nijar ta canza 100%. An ga canji kuma an ga sakamako mai kyau, kuma insha Allah za a ci gaba da ganin sakamako mai kyau. Abinda shugabannin suke bara gare mu shine mu dage mu ma yanda su ma suka tsaye-tsayin daka, mu ma mu dage mu yi tsaye-tsayin daka, mu ci gaba da yin addu'o'i, mu ci gaba da roƙon Allah cikin sallolinmu na farilla, mu ci gaba da roƙon Allah cikin sallolinmu na nafila, mu ci gaba da roƙon Allah cikin sallolinmu na dare. Daidai da azumi muka yi na nafila a ranar yau Litinin da Alhamis Jedi, akwai masu al'adar yin azumi na koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Litinin Jedi Landi. Daidai da wannan azumi in ka zo buɗe baki, mai azumi yana da addu'a karɓaɓɓa a lokacin buɗe bakinsa. Ku ci gaba da sanya ƙasar Nijar a cikin addu'o'in naku. Ku ci gaba da sanya shugabannin Nijar a cikin addu'o'inku. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki jagororin mu masu albarka tun daga sama har ƙar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, President de la République du Niger, General Darme. Allah ka tsare mu na jarumin mu. Allah ka kiyaye mu na shi. Allah ka tsare sa gaba gare sa. Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, sama gare shi Allah ka tsare mu da shi, ƙasa gare sa Allah ka tsare mu da shi, Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Duk wanda yake ƙoƙarin cutar ƙasar Nijar, Allah mun gama ka da shi. Duk wanda yake yunƙurin cutar ƙasar Nijar, baƙar fata da jar fata, Allah mun gama ka da shi. Duk wanda yake ƙoƙarin munafuntar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, jar fata da baƙar fata, Allah mun gama ka da su. Allah mun gama ka da maƙiyanka, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Duk wanda yake so ya ga mummuna a ƙasar Nijar, Allah ka sanya mummuna a cikin rayuwa. Duk wanda yake so ya ga kaskanci a ƙasar Nijar, Allah ka sa ya kaskanci da tozarci a cikin rayuwa tai. Duk wanda yake so ya ga musiba da bala'i a ƙasar Nijar, Allah ka sanya musiba da bala'i a cikin rayuwarsa. Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su. Allah ka tsare mu na su, Allah ka tsare mu na ƙasar mu, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu, Allah ka kare mu na ƙasar mu daga sharrin su, Allah ka tsare mu na ƙasar mu daga makircin su, da su da karnan farautar su na Afrik wayanda suke kama musu domin ganin sun biya musu bukatocinsu. Allah mun gama ka da su. Allah yadda suke buƙatar da a zamna lafiya, Allah kakka ba su zaman lafiya a cikin rayuwarsu. Ya Allah yadda suke yunkurin ganin waɗannan ƙasashe na IAS sun tozarta, Allah ka tozartar da su a cikin rayuwarsu. Ya Allah ka fi mu sanin waɗannan bayon naka, tare da su ake haɗawa ana kashe bayon Allah, ana cutar al'umman musulmi, ana walakantar da al'umman musulmi. Allah da iliminka ka sani, Allah ka ɗauki mataki a kansu, Allah ka ɗauki mataki a kansu. Ya Allah yanda ba su tausayawa al'umman musulmi, yanda ake kashe musulmi, yanda ake farautar musulmi, yanda ake yankan musulmi, yanda ake sayar da musulmi kamar yanda ake cinikin kaza a kasuwa, yadda ba su da tausayi a cikin zuciyoyinsu game da wannan al'amura. Ya Allah kakka tausaya musu duniya da lahira, Allah kakka tausaya musu duniya da lahira. Allah ka sa su cikin tsaka mai wuya, Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da
su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah kakka ba su zaman lahiya a rayuwar duniya. Duk wanda bai son Afirka ta zamna lafiya, Allah kakka ba shi zaman lahiya a cikin rayuwa ta. Duk wanda ke son shiga rashin zaman lahiya da kwanciyar hankali a waɗannan ƙasashe na AES, Niger, Burkina, Mali, Allah kakka ba shi zaman lahiya a cikin rayuwa ta. Duk wanda yake so ya ga kaskanto waɗannan ƙasashe na AES, Allah ka kaskantar da rayuwa ta. Kowane ne ko ɗauwana na cikin gida da na waje, fata da baƙar fata, Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su, Allah mun gama ka da su, fa innahum la yu'zunaka, Allah muna da yaƙinin ba su buwayeka, Allah ka kaskantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah kakka ba su kwanciyar hankali, Allah ka saba ra'ayyukansu, Allah ka saba shawarwarinsu, Allah ka saba tunanukansu, Allah ka sanya musu musiba a cikin abubuwan da suke ci, Allah ka sa musu musiba a cikin abubuwan da suke sha, Allah ka sa musu musiba a wurin da suke kwanciya, jirage da suke hawa suna tahiya suna kai kawo suna shawarwari domin cutar da al'umman musulmi, Allah ka sa su zama musiba a cikin rayuwarsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. So zawon mu Allah ka taimake su, so zawon mu Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara a filin daga, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya, Allah ka ci gaba da buwayar da su akan makiya waɗanda suka rasa rayukansu a cikin su, Allah ka yi musu rahama, Allah ka karbi shahada su, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, Allah ka zame musu jagora a cikin iyallansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.